Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha ta mai suna komai da ruwanka MMY. A koda yaushe dai muna sake godiya ga Allah, muna kuma sake godiya a gare ku da dangane da yadda kuke bibiyar kayan mu da kuma irin shawarwari da kuke bamu dangane da yadda zamu inganta kayayyakin mu. Muna kuma sake neman shawarwarin ku dangane da yadda dai zamu sake inganta shirye-shiryen mu da muke kawo muku ta wannan tasha. A yau insha Allahu ba da ɓata lokaci ba za mu kawo muku shiri ne akan maganin sanyi sadidan, sanyi na jiki ko sanyi na ƙashi, wato yadda za ku magance maganin sanyi. Kamar yadda kowa ya sani ne, sanyi yana da matuƙar illa ga jikin ɗan adam, sannan idan mutum bai lura ba bai kuma ɗauki mataki da ya dace ba, to sanyi yakan iya haifar masa da wasu cututtuka a jikinsa. Don haka insha Allahu ta cikin wannan shiri namu, inda har kun yi jimirin sauraron wannan shiri namu, to za mu kawo muku wannan bayani a takaice na yadda za ku samu waraka daga wannan cuta ta sanyi. Na farko dai, idan mutum yana fama da sanyi to ya sami furen zogale, idan ya samu furen zogalensa sai ya samu albasa, idan ya samu albasa sai ya hada, sai ya ainihin dafa su. Idan ya dafa su sai ya rinka sha kamar shayi. Insha Allahu sanyi, labari dai na cutar sanyi sai dai ka ji ana yi, amma kai dai ka shallake ta insha Allahu. Sannan kuma idan sanyin na ƙashi ne, wato idan sanyin ƙashi ne mutum yake fama da shi, to zai sami ainihin 'ya'yan zogalen, zai sami 'ya'yan zogale sai ya daka su. Idan ya daka su sannan sai ya hada da man kwakwa, idan ya hada da man kwakwa sai ya rika shafawa a inda yake masa wannan ciwo. Insha Allahu shi ma wannan matsala, wato ita ma wannan matsala ta sanyin kashi, in dai kai wannan haɗi to ba dai ka ji ta a jikinka ba, sai dai ka ji labarinta. Da fatan za a rinka ainihin gwadawa, Allah kuma san an gwada a dace. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode.